Assalamu alaikum, barka da fatan kuwa mun lafiya. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na ɓangaren fina-finai. Ga wanda suke son su shiga tsarinmu na VIP, a tsarinmu har yanzu hallo a buɗe yake, za ku iya shiga group namu. Sannan kuma na zo muku da wannan fim mai suna Gatari. Fim ne wanda kamfanin Sultan suka fassara. Ga wanda suke da buƙatar wannan fim za ku iya min magana ta kan Telegram ko kuma ku min magana ta WhatsApp domin ku ji ne yadda tsare-tsaren mu suke, ta yadda za ku iya mallakar wannan fim ɗin. Fim ne wanda zan iya ce muku yake da matuƙar masifar kyau, domin babu fim inda zan kawo muku ban kalle sa ba. Kallonsa shi yasa ya janyo ra'ayina na ce to lallai ya kamata na tallata ma masoyana domin su kalli wannan fim, wato Gatari. Fim ne wanda na tabbata dukkan wanda yake bibiyar kamfaninmu wato Abdul India Hausa TV, lallai za ku tabbatar da dukkan fina-finan da nake tallata muku fina-finai ne masu inganci. Ga wanda suke son wannan fim za ku iya min magana ta kan Telegram ko kuma ta kan WhatsApp, ko kuma mutanen Najeriya za ku iya kira domin ku ji tsare-tsare ta yadda za ku iya mallakar wannan fim namu mai suna Gatari. Hallo kuma ga wanda suke son su shiga group namu a buɗe yake, kamar yadda na sha yin magana. Ga wanda suke da sha'awar shiga group namu na India Hausa, za ku iya shiga group namu cikin sauƙi ba tare da kun wani wahal da kanku ba. Mutanen kuma Nijar, Kamaru da Chadi muna ƙara godiya sosai da irin gudunmuwan da kuke bamu a kowane lokaci. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na ɓangaren fina-finai, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.